a cikin bidiyoyin da ka taɓa ɗorawa a baya ta yi akwai waɗanda suka saba ka'idojin Facebook shi ne dalilin da yasa suka ɗora muku takunkumi. Ko da ba su ɗora maka takunkumi ba, idan dai har ka ɗora bidiyoyin da suka saba ka'idojin su, akwai buƙatar ka sauke su, saboda ta yi a nan gaba za su iya ɗora maka wannan takunkumi, saboda bidiyoyin da ka ɗora sun yi violation rules ɗinsu. Yanda kuma za ka yi ka gano cewa waɗannan bidiyoyin suna da matsala ko ba su da matsala shine zan nuna muku yanzu yadda za ka yi ka cire su domin ka tsare account ɗinka ya zauna cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya ba tare da wani issue ba nan gaba. Dukkanin waɗannan bidiyon da kuke gani sun yi violation rules ɗinsu, saboda akwai buƙatar a cire su. Yau bayan ka kammala sai ka je ka ƙara koma ka bi wannan same process ɗin ka je ka cire dukkanin sauran da suka rage.